我听不懂，我不知道。我不知道。我想嘛，我就待在本江不犀牛门的。不可以。我想嘛，媳妇。我看嘛，我就是不允许的。那这个中我那个完来，我看一点。那看那给他们的人真分散。他是那边。他是那边的。wallahi da sai kun ci uwar ku mu sai mun kore ku daga garin nan karan ku da yankin tsinan nu mu ha azo a ga mana zancen banza da mu jirgi koi na boda shu an kulle no go in no coming out corona Allah ya sa duwa talakawa ba shiga ba fita ba su fita da ke su kule bodan talakawa Allah shi ba kule bodan su kowa yana nan kada yana ganin zuwa kai ai ya ha सारी दुनिया की चाट की थी ka bi hankali let koma yanzu shi ake yayi ina ganin kamar kwazi in ta yi na gaske fa alquran kwazi inda kana da kuɗi baka da problem amma kaga let koma dan shegiya ne sai ka gama ka za iya sa maka rana let koma zai ruguza wallahi tallahi kai wallahi kwazin dan gida ne ai kai kwazin kamar barawo ne let koma kamar amuraba ne da bindiga yake zuwa kaka